kai akwai sake, akwai matsala. Wannan abin rainin wayo ne. Wai ina tunanin mu yaje, kuma ina hankalin mu yaje. Wato babu shedani kamar wanda ya gano ya kirkiro wannan magana ta corona din nan. Gaskiya yayi wasa da tunanin hankalin mutanen duniya gaba daya. To naji an ce alamomin coronavirus za ka fara jin zazzabi, ciwon kai, jikinka zai zafi, mura za ta dinga diga, kai yana ciwo. To shekara 2000 da suka wuce tunda aka yi duniya ba a ciwon kai ne, ba a yin mura ne, ba a tari ne. Wai to ina tunanin mu yaje ne. To ni dama tun asali ni na sani tun ina yaro idan kana yin mura dole zaka zama kana atishawa. Kuma idan kana atishawa in kai atishawa kusa da mutum shi ma zai iya kamuwa da mura ya dinga atishawa. To tun can asali da ba a gano wannan cewa akwai corona ba, sai yanzu 2020 aka ce coronavirus ce. To ai tun da ana yin mura kuma ana atishawa, kuma in kai atishawa kusa da mutum shi ma zai ɗauki wannan atishawa. Sa'annan abu na biyu, ko ciwon ido mutum ke yi kai yana kallon ka kana kallon shi zaka iya kamuwa da ciwon ido. Wannan rainin wayo ne. Mutane ya kamata mu tsaya mu yi tunani, mu yi nazari sosai, mu gano da cewa wannan corona din fa ƙarya shirme ne fa. A gidajen TV ana ta talle ana cewa wai karkace kaza yana maganinta, karkace har yanzu dai jami'an lafiya ba su gano yadda cutar coronavirus take. Tun dama asali akwai cutar coronavirus da ita muke rayuwa. Tun dama ana mura, ana zazzabi, ana ciwon kai mai zafi. Dama ana yi, kuma duk mai yin mura sai ta saka mai ciwon kai, kuma sai ta sa mai rashin jin test a bakin shi. Kuma waɗannan su ne alamomin da ake cewa wai da kaji suka nemi jami'an lafiya. Tun dama muna da wannan cutar, akwai wannan ciwo, kawai dai an kirkira ne don a rubuta a paper a dinga samun wani abin duniya. Haba mutane ku yi tunani mana.